Kai. Ina. Ka ga wasa ido na? Ka san wannan? Na san shi. Me ya haɗin ku da shi? Aiki ya kawo. Ina aikin? Na gama. Ƙarya yake. Wallahi bai gama ba. Haka yake sai an sa ayyukan mutane. Kana ji labai? Zai an sa ayyukan mutane. Ayi aiki ne ce wallahi ba zai yi ba. Haka yake gashi nan. Yau ka haɗu. Ka taɓa ganin irin gashin bakin nan? Ni ba mutunci nake da shi. Na gode. Yau sai ka bashi aiki shi. Gafara ma wuce. Haka yake. Ma wallahi na gama. Ka gama? Idan ka gama sawa ka mu ci. Na gode ofisa. Masoyiya zo mu je. Ina za mu je. Masoyiya zo mu je wasa za mu yi gidan Khalid mu je maraba za mu gwangwaje. Masoyina zo mu je wasa za mu yi gidan Khalid mu je maraba za mu gwangwaje. Al'umma ku zo mu je kallo za mu yi zaman lafiya mu je maraban Jos mu shakata. Gidan Khalid maraban Jos can za na je domin miyo ba zata a gidan za mu gwangwaje. A gidan za mu yi rawa yan kallon mu har waje. Zaman lafiya gidanmu gida mai tarbiya. Soyayya zo mu je. Ina za mu je. Soyayya zo mu je. Ina za mu je. Gidan Khalid mu je maraba za mu gwangwaje.